Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Nura Salihu wanda aka sani Nura Tech. Na buɗe wannan shafin ne saboda yadda nake ganin an bar mutanenmu a baya yin harkar intanet. A wannan shafin zan rika gabatar da abubuwa da dama. Abubuwan da zan rika gabatar suwa za su rika amfanan mutane sosai da sosai. Wannan shine bidiyo ɗinmu na farko a wannan channel mai albarka. Mai suna Nura Tech. Saboda haka idan baka yi subscribing ba ka danna alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon videos ina masu amfani da zaran na daura. Wannan channel za ta yi guiding ɗinka akan abubuwa da dama. Wannan channel za ta rinka guiding naka akan forex trading da kuma crypto trading dalla. Sannan za ta kawo muku abubuwa da suka shafi harkar technology na waya da kodkon masu amfani wa'inda za ku rika sayan data da su da kuma yadda ake investing da abubuwan da suka shafi mining da kuma platform duka zan rika kawo muku a cikin wannan channel mai albarka. Shi yasa nake ce muku idan ba ku danna alamar subscribing ba ku danna alamar subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun videos ɗinmu da zaran mun ɗora. Ba a fana kaɗai wannan channel ta tsaya ba, za mu rika kawo muku abubuwa da suka shafi harkar internet. Kamar yadda tun a farko na riga na bayani zan kawo muku harkar yadda ake samun kuɗi online. Abubuwan da za ka yi ka rika samun kuɗi online da wayarka ta hannu ba tare da ka sha wahala ba. Ka rinka making 50,000 zuwa 100,000 da wayarka ta hannu. Ko ka rinka making USD wato dollar kenan kuma ka rinka samun ta cikin sauki ko da crypto trading ko da forex trading kamar yadda ne magana. Idan ba ku subscribe ba ku subscribe sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.